Haka ne. Wannan kuma wace ce? Wannan Jamila ma kira kenan. Baija. To ya kika kafa can nawa yau? Tun ina karamin yaro a makaranta namiji baya shiga gabana. Ballantana mace. Tun da na shiga aikin dan sanda kuwa babu macen da ta ci galaba a kaina. Saboda haka duk macen da take son cin galaba a kaina sai ta sake shiri. Ban fahimci ma kake nufi bayan labai. Hakan nake so na gaya Jamila ma kira idan ta sake kira. Kafcan na yi ko? Eh. Kalmar yayi mana sosai. To shikenan nagode sai mun yi waya kenan.